Dandalin Matan Arewa. Taskar ki zago ki gabatar muku da shirin Dandalin Matan Arewa. Shiri ne da zai rika gabatar muku da labarai, tsokaci da hannunka mai sanda dangane da matan Arewa, manya da ƙanana, shahararru da ma waɗanda ba su shahara ba, wanda dai za su gabatar da wani al'amari na faɗakarwa ko kuma na asha wanda zai iya zama izina ko darasi ga al'umma. Ku biyo mu. A wannan karon kuma muna ɗauke ne da wani muhimmin labari wanda ya shafi wata shahararriyar 'yar TikTok wacce aka fi sani da lakanin Babiana. Babiana dai ta yi ƙaurin suna a kafafen sada zumunta musamman ma dai TikTok inda ake mata lakani da sarauniyar tone-tone, the queen of update. Ita ce a kwanakin baya labarinta ya cika kafafen sada zumunta inda bidiyon tsiraicinta ya tada hazo. Ko a makon jiya sai da ta saki bidiyo inda take kuka tare da nadamar wannan bidiyo nata na tsiraici inda ta ce sai ta sha kwaya take iya yin barci saboda takaicin da take ciki. Kwatsam kuma sai gashi a makon nan ta saki sabon bidiyo tana cewa ta tuba da aikin tone-tone da harkar Balaja'u a social media. Shin kowace irin matsa da gurza ce ta sanya gyada ta zubar da mai? Ga abin da Babiana take cewa. Kuma sai na yi deciding kan cewa rayuwar gaba ɗaya nawa take mutuwa ma'azu ba ƙaramin ɗaga min hankali ya yi ba, da wannan shi ya yi triggering ɗina har kukan nan da ne. Sai na ga rayuwar gaba ɗaya nawa ce, ranka ba a hannunka yake ba, just be happy. Yanzu ne za ka mutu, wallahi Allah baya shawara, yanzu ne za ka mutu. Ranar da ya yi postin TikTok ɗin shi kafin awa nawa Allah ya ɗauki ransa. To ku hanga min da zage-zage yake ko abu mara kyau ba. So ni kawai na yanke shawara, I will do what I feel is right. Duk waɗanda kike tunanin Mommy Big Boss sun kafe ni daga kan kawo su J-Town su waye. J-Town ya isa ya kalle ni ya ce wai zai gaya min gaskiya. Akwai wanda ya fi kowa zagin mutane a social media irin ka J-Town? Gulma ta fa kai aka yi recording ɗinka aka tura min. Muka je muka yi da kai ka san ba na tsoronka. Duk abin da aka yi min a rayuwata babu wanda za a yi min da ya fi wannan abin da kuka yi min. Gashi nan ina rayuwa ban mutu ba. I decide on my own saboda ni ba 'yar tasha bace ba. Kuma ni ban taɓa fita yawon bariki ba. Kawai I decide on my own na fita daga sabgar karuwai da 'yan daudu saboda ba rayuwa ta bace ba. I decided on my own, babu wanda ba zan iya zuwa a fili na yi attacking ɗin shi ba, kowaye shi don ubansa. Babu wanda a fili ba zan iya, wallahi ina da arzikin da zan ɗauki waɗanda za su je su sassara min mutum. Ina da arzikin da zan iya fita da kaina in je in yi rashin mutunci na, but I choose not to. Saboda ni na ce na canja. Akwai abubuwan da leak ɗin mutane da za ka ringa shiga wanda ko ba ka yin abu za a zo a ce kana yi. So kawai ni ce na canja a kankin kaina. Wallahi ba ni tsoro, ba ni gudu, ba ni shan ruwan da ke gudu. Babu wata karuwa a duk duniya da zan ji tsoronta. Waɗanda suke abin da kare ma ba zai ci ba. Ko a tunanin kuwai kawai tsoron Allah ne ya shiga min, na rantse da Allah ba wani abu ba. Kuma daƙiƙi shi yake maimaita aji. Menene fa'idar abin da za ka zo midiya ka zaga a zaga ai ta shirme ana dabbanci. Wasunku sun kai shekara 40 da wani abu, wasunku 50 suke nema, amma still ana dabbanci a TikTok. To ku je ku ci gaba da dabbancinku. Ni ba dabba ba ce, don haka na daina biye wa dabbobi. Masu kallo da saurare
Shi menene ra'ayinku game da wannan tuban sarki da sarauniyar tone-tone maritaya ta yi? Ku bayyana mana a comment section. Ha kuma ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun zafafan labarai da tsokaci daga taskar gizago.